tofa. Wannan sako ne ga rukunin da suka rike ginshikin rayuwa. Matanmu na gari, iyayen gida, muna jinjina muku. Musa bi malam ne. Matan gida, kun yi kokari. Matan gida, ku ne ginshiki. Daga hantsi har zuwa magariba, kuna ta hidima, ba ku gajiya. Allah ya albarkaci matan gida. Tuna su ba na kankafa, kula da yara su tafi makaranta, share da gyaran gida, wurin girki ba bar kwa baya ba. Ga kamshin miya, ga dambun shinkafa, duk don farin cikin mai gida. Hatsuri ne naku, ladabi ne naku, alherin mace shine karamci. Idan mai gida ya dawo gajiye, kuna bashi ruwan sha da kalaman sanyi. Kune abokan shawara na kwarai, kune sanyin idaniya cikin gida. Babu zancen gajiyawa, babu jorafi, sai dai murmushi don kwantar da hankali. Mai ta gari, ita ce ribar duniya. Uwar gida, sannu da kokari. Amarya, ke ma sannu da kokari. Dukanku kun zama inuwar da ake fekewa. Tutar gidajenmu tana hannunku. Matan gida, kun yi kokari. Matan gida, ku ne ginshiki. Daga hantsi har zuwa magariba, kuna ta hidima, ba ku gajiya. Allah ya albarkaci matan gida. Amin, summa amin. Darajar mace, darajar gida ce. A girmama su, a daraja su. Musa bi malam ne.